Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa. A yau za mu tattauna wani muhimmin lamari da ya shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato jerin wasu fitattun 'yan fim da aka taɓa kora ko dakatar da su daga masana'antar saboda dalilai daban-daban. Kannywood masana'anta ce da ke da tsari da dokoki. Duk da cewa ana kallon ta a matsayin masana'antar nishaɗi, amma tana da ƙa'idoji da dole kowa ya bi, ko da kuwa mutum tauraro ne da ake gani ake kuma girmamawa. A tsawon shekaru an sha samun rikice-rikice da suka kai ga dakatarwa ko korar wasu 'yan fim. Abin ya jawo cece-kuce da muhawara a tsakanin al'umma. Na farko da zamu fara da shi shine Adam A. Zango. Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood, kuma an san shi da taka rawar gani da kuma salo na daban. Sai dai duk da shahararsa, an taɓa dakatar da shi daga masana'antar a wani lokaci bayan samun saɓani tsakaninsa da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Wannan hukunci ya girgiza Kannywood matuƙa a lokacin, domin mutane da dama ba su yi tsammanin irin haka zai faru ga tauraro irin Adam A. Zango ba. Hukuncin ya haifar da rarrabuwar ra'ayi, inda wasu ke ganin hukuncin ya yi tsauri, wasu kuma suka ce doka ta yi aiki ne kawai. Na biyu ita ce Rahama Sadau. Rahama Sadau na ɗaya daga cikin fitattun mata 'yan fim a Kannywood, kuma tana da farin jini sosai a cikin gida Najeriya da kuma waje. An taɓa dakatar da ita daga Kannywood bayan wani bidiyo da ya bazu a kafafen sada zumunta, wanda ya jawo cece-kuce mai yawa a kafafen sada zumunta. Wannan lamarin ya haifar da muhawara mai zafi, inda wasu suka tsaya kan cewa an zalunce ta, yayin da wasu suka ce hukuncin ya dace da masana'antar ta Kannywood. Bayan wani lokaci an sassauta mata hukuncin, amma wannan al'amarin ya bar tarihi a masana'antar ta Kannywood. Na uku akwai Ali Nuhu. Ali Nuhu ana kallon sa a matsayin sarkin Kannywood saboda gudunmuwar da ya bayar tsawon shekaru. Duk da haka, shi ma an taɓa dakatar da shi na ɗan lokaci sakamakon rashin jituwa da hukuma a wannan lokacin. Wannan ya nuna cewa manyan taurari ba su tsira daga hukunci idan aka samu saɓani tsakaninsu da masu ruwa da tsaki a masana'antar ta Kannywood. Dakatarwar Ali Nuhu ta jawo mamaki sosai, amma daga bisani al'amura suka daidaita. Na huɗu akwai Fati Muhammad. Fati Muhammad na daga cikin fitattun jaruman Kannywood mata. An taɓa dakatar da ita bisa zargin rashin bin ƙa'idojin sutura da ɗabi'a da masana'antar ta gindaya. Wannan hukunci ya jawo cece-kuce a tsakanin masoya Kannywood, inda wasu suka goyi bayan hukuncin, wasu kuma suka ce ya kamata a ba da shawara maimakon hukunci mai tsauri. Na biyar akwai Amina Amal. Amina Amal ita ma ta fuskanci dakatarwa daga masana'antar bayan wasu kalamai da ta faɗa a kafafen sada zumunta, waɗanda suka haifar da cece-kuce. Wannan lamari ya sake nuna yadda kalaman da 'yan fim ke faɗa a bainar jama'a ke da tasiri sosai, kuma wani lokaci na iya kai ga su fuskanci hukunci. Ba waɗannan kaɗai ne ba, a tarihin Kannywood akwai wasu 'yan fim da aka taɓa dakatar da su na ɗan lokaci, ko aka hana su fitowa a fina-finai saboda saɓawa doka, rashin biyayya ga hukuma, ko kuma rikice-rikice cikin gida. Wasu daga cikin waɗannan hukunci ba su daɗe ba, wasu kuma sun shafi masana'antar mutanen sosai. Wasu daga cikin waɗannan hukunci ba su daɗe ba, wasu kuma sun shafi masana'antar sosai. Wannan duk yana nuna cewa Kannywood ba masana'anta ba ce, masana'anta ce da take da tsari, kuma ana sa ido akan abin da 'yan fim ke yi, ko a cikin fim ko a wajen fim, musamman a kafafen sada zumunta. Duk wani kuskure yana iya jawo hukunci, ko da kuwa mutum ya shahara sosai. A ƙarshen wannan jeri, ba wai domin ɓata suna ba ne, illa dai domin tunatarwa da ilmantarwa. Kannywood
wato ta ba wa mutane da dama suna da arziki, amma ita ma tana buƙatar girmamawa wato da ƙa'idodinta. Idan ka ji daɗin wannan bayani, ka danna like, ka yi subscribing, sannan ka rubuta ra'ayinka a comment. Wani daga cikin waɗannan labarai ne ya fi wato baka mamaki? Mun gode da sauraro. Ni ne naku Sadiq Abdullahi Abasawa, nake ce muku mu kasance tare da ku a bidiyo na gaba. Kada a manta a yi subscribing, sannan a yi liking, kana a yi share ga 'yan uwa su masu gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.